abin yanayi mini shauki, kamar ma da wasa faɗa muke yi a da ina mamaki, sai gashi so ya cin min kuma yanzu ban da sukuni. Shakuwa muke yi da ke a kullum Fatima 'yar zamani, kuma a hankali son kina shiga zuciya ta kowane fanni. Wasu ma abokai da sun gane ni tsokana suke a gare ni, suna ce da ni banda hankali da nai sake so ya shige ni. Ko cikin dubu na mata kin daban sannu baiwar Allah, mai ilimi taushin kalamai abun ki sala sala, iya kwalliyar ki ta jani idaniya ke take son kalla, ki tausaya ma bashir ke dai nake so hannun ki bani. Garin masoyi bai nisa ta yaya ni zan yin kari, zan zo gare ki har Sokoto da ƙaunar ki tari tari. Hajara sanar ma da Fatima alkawar na rike tun fari, ba zan ya da ke ba a so masoyiya ta dan Allah ki ji ni. Kin zam daban antina ni ina da ke na huta, komi ya faru tsakanina da Fati kina sulhunta. Anta suwai ba kamar ki babu a gare ni kin yi bajinta, addu'a ta yani na mallaki Fatima mu taka duk wani tsani. Kyakkyawa ce ke yar dangi ko cikin su ke ta daban ce, zuciya da ke ta aminta sarauniya kan kina ma zauce. Aure da ke na burin yi sirrika na duka da ke ce, tuna da alkawarin da yake tsakanin mu nai miki nuni. Batuna da ke na aure tuna fa gidanmu duka sun san ki, mama na san ki har da baba kuna ko ba ta mukarki, kannena suna san ki har wayau cikin su ba wanda ya ganki. Ki tausaya mini bashir na zo gare ki in samu sukuni.